Ina dai nufin cewa kun gane wannan hoto da yake ƙasa. A sakamakon cewar jiya na ji ogana ya yi magana ko in ce oganmu gabaki ɗaya 'yan dalodin ko ba haka ba. So na ga wannan abun bai kamata a matsayinmu na 'yan dalodin ba kuma mai shiru duk da an taɓa namu ne ko ba haka ba, muna ɗan ƙaruwa da shi kusan ma zan ce yanzu dai a nan Najeriya musamman yadda fina-finan fassara suka karɓu, so ana iya ƙaruwa da su. Yawwa to wannan dai shine wanda oga yake mana magana akan shi, ya ce ya kwanakin baya je ya buɗe feji wani fejin da sunan Sultan Film Factory. So oga ya ga wannan fejin amma sai ya kyale sa dan dai baya so ya mai magana ya bar shi da ya ci arziki. So wannan bawan Allah kwana biyu da ya dan fara jujjuyawa yana dan yin aiki so yana dan jujjuya, sai abun nashi ya kuma fara zama bura uba kun gane. Sai ya fara daukan abubuwa wanda ba su dace ba yana wallafawa. So ni shine na gani ba zan iya hakuri ba dan kutumar uban shi, sai na zo na mai wayanan ya ji. So in ya ci gaba kamar yanda ogaga wallahi in ya shiga hannu za mu ci uwar shi. Kai ni kan kai na ma ni nan zarare na ishe shi wallahi Allah ni a furgice nake din na kama shi sai na gigita shi dan kundin muhumbura ubanka. In kana ji na ka ji ka ji ko oga, kai kuma kai hakuri. I'm sorry oga, ai wannan ba damuwa bane, mu kankan mu nan yan kuya kama ai ka bar mu da shi zamu ya galgala shi. Sam wannan ba dacewa bane, shege da wani rafkeken bakin shi. Wannan shi kadai ne ogan mu, jagoran mu, abun alfaharin mu gabaki ɗaya masoya fina-finan Indiya. An ba za mu bari a ringa zubar mana da mutuncin wannan kamfani ba mu kyale, in ba sai mun ci uba mutum ba Allah tsinan. Kai kuti me nasiyar kashi alquran ka dakata, dole sai da san kamo addu'a ta. Ya ubangiji Allah ka kare wannan kamfani mai albarka na Sultan Film Factory masu burbudar rubuta. Gaskiya ni ma ba balance ba za a bar ni a baya ba, sai na san kamo gaisuwa ta zuwa wannan jagora babban jarumi madubin al'umma wanda yake zubar mu da mana fina-finai ba kakkautawa. Ina mai san kamo maka gaisuwa, fatan nasara.